Amurka da Iran suna ci gaba da kaiwa juna hare-haren cikin daren Laraba zuwa yau Alhamis. Bayan jami'an sojin Amurka sun ce sun kai sabbin hare-hare kusan wurare 90 na soji na Iran da ke gabar tekun kasar. A baya, Tehran ta kai sabbin hare-haren kasashen Bahrain, Kuwait da kuma Qatar. Shugaban Amurka mai ci Donald Trump ya bayyana a ranar Laraba cewa yarjejeniyar tsagaita wuta ta ƙare tsakaninsa da Iran. Amma ya ce har yanzu akwai damar ci gaba da tattaunawa. Labaran da za mu tattauna a yau. Ma'aikatar tsaron Kuwait ta sanar a ranar Talata cewa akalla mutum ɗaya ne ya jikata sakamakon sabon harin da Iran ta kai a ƙasar. Kakakin ma'aikatar Kanal Staff Saud Abdulaziz Al-Tawan ya ce wanda ya jikata na samun kulawar likitoci kuma lafiyarsa tana daidaita. Ya kuma bayyana cewa sojojin ƙasar sun yi nasarar kakkaɓo makamai masu linzami da kuma jiragen marasa matuƙa wato drones. Ma'aikatar harkokin Iran ta yi Allah wadai da sabbin hare-haren da Amurka ta kai a ranar Alhamis, tana mai cewa sun kai hari kan muhimman ababen more rayuwa na fararen hula ciki har da gadojin layin dogo. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar ta bayyana hare-haren a matsayin mummunan laifin yaƙi, tare da zargin gwamnatin Amurka da aikata abin da ake kira da zalunci. Wakilin kamfanin dillancin labarai na AFP ya ce an ji ƙarar fashe-fashe a birnin Namana bayan an yi gagarumin gargaɗin hare-haren sama karo na uku cikin sa'o'i kaɗan. Ma'aikatar cikin gida ta Birhan ta buƙaci jama'a su kwantar da hankalinsu tare da zuwa wuraren da aka tanada domin tsira. Jirgin da ke ɗauke da gawar margayi jagoran kolin Iran, Ali Khamenei, ya sauka a birnin Mashhad a ranar Alhamis domin gudanar da jana'izarsa. Kafafen yaɗa labaran gwamnatin Iran sun nuna hotunan jirgin bayan ya sauka a garin haihuwarsa. An kawo gawar ne daga Iraki inda aka gudanar da bukukuwan bankwana a biranen Najif da ke Karbala. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta gayyaci jakadan Burtaniya da ke Tehran domin nuna rashin amincewa da abin da ake kira da zarge-zarge marasa tushe, cewar Iran na da hannu a wasu ayyukan tsaro a Burtaniya. If we have to, we'll take them out. I don't want to do that, but if we have to, we'll take them out. They have desalinization plants. We'll take them out if we have to. I hate to do that. That's probably the one I would like not to do. At least we attacked Carg Island last night. We knocked out a piece. I said, don't touch the oil, because maybe we'll take over Carg Island. You know, we may take over Carg Island. There's not a thing they can do about it. But I said, don't hit the pipes. Just hit everything else. And they hit it. They may hit it again tonight. So, you know, as for your question, normally I'm not that way, but they really deserve it, because they're saying they want to make a deal, but they don't. My whole life is deals. I don't see it. I don't see it with them. And there may be a big attack, and it'll knock out a lot of stuff. We don't knock out nothing, we knock out a lot. Wannan ya biyo bayan matakin Burtaniya na gayyatar jami'an diflomasiyyar Iran a London bayan an ɗaure wasu 'yan ƙasar Romania biyu da laifin kaiwa wani ɗan jaridan Burtaniya mai asalin Iran wanda asalinsa a Iran yake hari a wuƙa shekara ta 2024. Iran ta musanta zargin cewa gwamnatin ƙasar ce ke da hannu a harin. Prime Minister Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ya tattauna waya da ministan harkokin wajen Iran Abbas Al-Qawi. Yana mai jaddada cewa Iran da Amurka su ci gaba da bin hanyar diflomasiya tare da aiwatar da yarjejeniyar fahimtar juna da aka cimma domin kawo ƙarshen yakin. Haka kuma ya yi Allah wadai da harin da Iran ta kaiwa wani wuri a Qatar da kuma harin da aka kai wani jirgin dakon kaya na Qatar a mashigar Hormuz a farkon makon nan. Ma'aikatar lafiya ta Iran ta ce hare-haren da Amurka ta kai cikin kwanaki biyu sun kashe akalla mutum 14 tare da jikkata mutum 78. Ta ce har yanzu mutum 47 na kwanci a asibiti, yayin da sauran suka samu kulawa da kuma aka sallame su. Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noël Barrot ya ce Iran ta jawo sabbin hare-haren Amurka saboda kare yarjejeniyar tsagaita wuta. Ya ce Iran ta karya alkawarin da ta ɗauka tare da keta dokokin ƙasa da ƙasa ta hanyar kai hari kan jiragen ruwa a tekun Oman. Barrot ya yi kira ga ɓangarorin biyu da su rage zafin rikicin domin bawa tattaunawar zaman lafiya damar ci gaba.
Sojojin Iran sun sanar da cewa sun kai hare-haren da ta amfani da jiragen sama marasa matuka drone kan wasu wurare a Kuwait, Qatar da kuma Bahrain a matsayin ramuwar gayya ga hare-haren Amurka. Sun ce an kai harin ne kan tsarin kariyar wato makamai na Patriot a Kuwait, tsarin gargadin farko a Qatar da kuma tankokin ajiyar mai a Bahrain. Gwamnatin Iran a nan take ta sanar da dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa tsakanin Tehran da kuma Mashhad bayan kai hare-haren Amurka. Hukumar jiragen ƙasar Iran ta zargi Amurka da Isra'ila da lalata layin dogo, tare da cewa an tura ma'aikatar domin gayyatar hanya domin gyara hanya yayin da ake ci gaba da samar da motocin sufuri ga fasinjoji da suka makale. Kamfanin dillancin labarai na IRNA ya rawaito cewa hare-haren Amurka sun kashe mutum 3 tare da jikkata wasu da dama a wajen birnin Ashvit da ke lardin Kurmist. A lokaci guda kuma rundunar tsakiyar sojin Amurka CENTCOM ta sanar da cewa ta kammala sabon zagayen hare-harenta bayan ta kai hari kan kusan wurare 90 na sojin Iran. Ta kuma fitar da bidiyon da ke nuna hare-haren kan filin jiragen sama da kuma wuraren da makamai masu linzami suka isa. Dakarun kare juyin halin musulunci na Iran wato IRGC sun ce sun kai hare-haren ne kan sansanonin sojin Amurka da ke Bahrain da Kuwait. Sun bayyana cewa kai hari kan muhimman cibiyoyi a sansanonin Afghan da Ali Al-Qasim a Kuwait da kuma Jufran da Sheikh Isa a Bahrain ta amfani da makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuka. Sun kuma yi barazanar faɗaɗa hare-haren idan Amurka ta sake kai hari a Iran nan gaba. Babban mai shiga tsakani na Iran ya bayyana cewa mashigar Strait of Hormuz zai kasance a buɗe ne kawai bisa tsarin da Iran ta yi ta gindaya. Ya ce duk wanda ya kai wa Iran hari zai fuskanci martani. تا توافق نشده نهایی تحریما هنوز هستن. پس ما باید یه ویور الان بگیریم که بتونیم نفتمون رو بفروشیم، کار بانکمون رو انجام بدیم. اینها باید آزاد بشه به طور موقت تا زمانی که ما در حقیقت تحریما رو به طور کامل برداریم. از الان این ویور انجام شده. بس این بود که ما باید چارچوب چگونگی پیگیری تحقق این بندها رو تا پایان 60 روز انجام میدادیم. یه بحث هم این بود که ایران به جنبندی رسیدیم، با اون مرکز تماس بگیرن تو این دوره 30 روزه بر اساس ماده 5 بتونن هماهنگی نزدیکی بکنن که کشتی‌هایی که میخوان عبور کنن با ایمنی بیشتر و با سرعت بیشتر انشالله بتونیم شرایط تنگه رو از جهت تردد و حجم تردد بتونیم فعال کنیم و اقتصاد منطقه رونق بگیره، اقتصاد جهانی هم رونق بگیره. An ji wasu fashe-fashe a birnin Bahrain bayan an kunna ƙararrawar gargaɗin har-haren sama. Lamarin ya biyo bayan barazanar IRGC cewa za ta mayar da martani mai tsanani ga sabbin haren-haren Amurka. Sojojin Kuwait sun sanar da cewa sun yi nasarar kakkaɓo makamai masu linzami da jiragen marasa matuƙa da suka nufi ƙasar. Sun bayyana cewa fashe-fashen da jama'a suka ji sakamakon wato aikin tsarin kariyar sararin samaniyar ƙasar ne. The denuclearization of Iran, because that's what the war is. It's not a war. It's really the denuclearization of Iran. And we'll have a meeting and we'll talk about just that. That's because my whole thing is not about regime change. It's not about, although I think it's regime change when you knock out the first group, the second group, and now you're the, I think that's maybe the ultimate regime change. But that's not what it's about. It's about, we don't want them to have nuclear weapons. And it's denuking or denuclearization, and I think we've made a lot of progress. And they'll get out of the room. We'll talk about it like we're here. They'll agree on everything, and then they'll go have a news conference and say we never even talked about it. They're cuckoo. There's something wrong with these people. And for 47 years, they've been the bully of the Middle East, and they're not the bully anymore. They're not the bully anymore. And all we want, it's very simple. They can't have a nuclear weapon. That's what I'm there for. An kuma kunna ƙararrawar gargaɗin har-haren makamai masu linzami na drones a Bahrain da kuma Qatar da sanyin safiyar Asabar yau da sanyin safiyar ranar Alhamis bayan Amurka ta kai sabon hari kan Iran. A lokacin ba a samu rahoton wata babbar barna ba a ƙasashen biyu. A ranar Laraba kuma, Iran ta kai sabbin hare-hare kan Bahrain da Kuwait a matsayin martani ga hare-haren da Amurka ta kai mata.